ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتؤمنوا العدة ولتكبروا الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين amma ba ƴan uwa musulmai na wannan unguwa Gwadobeli a cikin wannan babban birni namu Jimeta Yola jihar Adamawa a nan tarayyar Najeriya ina farawa da gaisuwar addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara rayuwar mu zuwa wannan lokaci mai albarka
Allah muna gode maka da karaya mu ka sake nuna mana wannan wata na azumin Ramadan na wannan shekara ta hijirar manzon Allah shekara 1440. Allah mun gode maka. Allah ya ka sa yadda muka ga farkon wannan azumi na Ramadan mu ga ƙarshen sa lafiya. Kuma Allah ka sanya mu cikin waɗanda ake gafartawa ake yanta su a cikin wannan wata na azumi mai albarka. Babu shakka idan Allah ya baka dama karayu kaga watan azumin Ramadan to ya kamata kai godiya wa Allah. Akwai da yawa daga cikin yan uwa da muka yi azumin Ramadan bare da su wurin wannan tafsiri tare da su, amma Allah ya kaddara rayuwarsu, bai kaddara musu ganin na bana ba. Muna addu'a Allah ya gafarta musu. Sannan ba ka da garanti cewa to yanzu na bana ka gani na bade kana iya gani, babu. Ko da safin nan ana gaya min rasuwan ɗaya daga cikin ma'aikatanmu kuma na kusa da mu Malam Gambo wanda yake aiki da mu a Al-Ahli Security Guard wanda director ne, Allah ya gafarta musu. Amin. Ga shi farkon Ramadan ɗaya ga wata yau ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. ƴan uwa musulmai, watan azumin Ramadan wata ne mai albarka, kuma wata ne da Allah maɗaukakin sarki yake so al'umman musulmi su ƙara marmatsowa su kusanci mahaliccinsu. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci watan Ramadan bai sanya watan Ramadan ya zamanto kawai wata ne da za a yi ibada a cikin sauran watanni ba za a yi ibada ba. Ubangijin Ramadan shine ubangijin sauran watanni. Amma ya kawo azumin Ramadan domin yayi baiwa ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama masu karancin shekaru. Wannan al'umma tana da wato shekarun al'umman nan ba mai yawa ba ne. Ba ma wuce shekara 60-70, kaɗan suke tsallakawa zuwa 80-90, ƙurewa a ce shekara 100. Yanzu a wannan unguwa ko a wannan masallaci waye mai shekara 100? Akwai wanda ya san wanda ke da shekara 100 a wannan masallaci? To in babu a masallacin nan a unguwar nan waye mai shekara 100? To in babu a unguwar nan a garin nan waye mai shekara 100? To in babu a garin nan a wannan jiha mutane nawa suke da shekara 100? Wannan ya ishe mu aya. To tunda ba mai shekara 100 a cikin mu, wa yake da garantin cewa kuma zai yi shekara 100 nan gaba? Ga yara nan ƙanana ko ƴan shekara 7 zuwa nawa 6 har akwai ƴan shekara 10. In ka ƙara shekara 100 suna raye? Idan aka shekara 100 yanzu ɗaya daga cikinsu mai shekara nawa? Mai shekara, madauki mai shekara 7, yanzu sai ya yi tafiya. Da ya bar wannan gari bai dawo ba sai bayan shekara 100. Idan ya dawo zai samu abokaninsa? In ya dawo zai samu wani wanda ya sani a garin nan? Sai ya riga ce shekara 100 rabon na da wannan gari, yau garin ya canja mini. Amma wannan labari da ake bayarwa yara na kallon kamar labari. Qur'ani ya ba mu labarin wani bawan Allah da ya yi tafiya ya bar garinsu tun yana saurayi, bai dawo ba sai da aka samu shekara 100. Sai Allah ya raya shi a sai ma bacci ya yi har shekara 100. Bayan nan ya farka, Allah ya raya shi don ya zama aya ga al'ummar duniya ta zamaninsa da zamanin da ke zuwa har wannan zamanin.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية فأماته الله مئة عام ثم بعثه على كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم من الله يتمشي قال بل لبثت مئة عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسن وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير القرآن يبا ملافار ونبا وان الله ميسونا أزيرو القرآن يبا كسونا سا دسونا قرر أزيرو inda duka ga wani mai suna Uzairu sunansa ya zo a Al-Qur'ani Uzairu nan bawan Allah ne amma saboda wannan aya da ya faru sai Yahudawa suka dauke shi a matsayin dan Allah kamar yadda Kirista suka dauki Annabi Isa a matsayin dan Allah saboda sun ga aya da ya bayyana wurin haihuwan Annabi Isa ya zo duniya ta hanyar uwa ba uba Annabi Adam ya zo duniya ba uwa ba uba matarsa ta fito ta jikin sa Hawwa'u ta hanyar uba ba uwa Annabi Isa ya zo ta hanyar uwa ba uba ni da kai da ku da kowa mun zo duniya ta hanyar wa uwa da uba don Allah ya cika ainihin wato kamar Allah وقالت اليهود عزير وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله تصور مي ذلك قولهم بأفواههم يا يضاهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أن يفضون وقالت اليهود عزير ابن الله Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalat an-nasara Masihu ibn Allah. Nasara kuma Kirista suka ce Isa dan Allah. Allah yace zalika qauluhum bi afwahi. Wannan maganganun su ne kawai da bakunan. Allah ba shi da da. Shi Allah shine huwallahu al-ahad as-samad. Qul huwallahu ahad. Allahu as-samad lam yalid ولم يولد الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد في الله مدوكين سركي شي كدايه يكي قل كتي هو الله شي الله شي كدايه ني الاحد قرا ايتك با شي دا كيني با شي دا كما با وندي كما دا شي با كمانسا ba tankarsa ba mai kama da shi shi kadai ne shi yasa akwai lissafi akwai mara abu biyu ko akwai cika akwai kuma mara saboda haka Allah madaukakin sarki kwara ɗaya yake babu mai kama da shi saboda haka kenan Allah madaukakin sarki shi kadai ne bai haifa ba ba haife shi ba akwai abin da yake cewa odd numbers nambobi masu guda ɗaya da uku da biyar da bakwai ko aka suke tafiya to Allah madaukakin sarki shine ɗaya tak babu wani kafin shi babu wani kuma bayansa to amma Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah Kirista suka ce Isa dan Allah Musulmi suka ce Allah ba shi da ɗaya bai haifa ba ba haife shi ba bai da farko kuma ba shi da ƙarshe me yasa aka ce Isa dan Allah ne saboda an ga ya zo duniya ta hanyar uwa ba uba musulunci kuma ya girmama Annabi Isa ya martaba shi har ma in an kira sunan shi sai mu ce Isa alaihi salam may peace and blessing of Allah be upon Jesus ba ma kyale shi haka muna ƙaunarsa saboda haka Kirista
musulmi ma yafi son annabi Isa fiye da ainihin wato Kirista, saboda Qur'ani ya ba mu sura Sukutum mai suna suratu Maryam, suran uwar annabi Isa. Ga suratu Ali Imran, wanda a wannan sura aka nuna yadda aka haifi mahaifiyarsa, don haka Qur'ani ya girmama annabi Isa alaihi salam. To Uzairu kuma Yahudawa suka ce dan Allah ne, me yasa sun faɗi wannan? Ne saboda abin da suka gani na aya. Wata rana Uzairu ya zo ya wuce wani alƙariya ko wani birni, Baitul Maqdis, ya ga abin da ya faru na yadda aka yi kashe-kashe da garin. Garin ya rushe, babu kowa, yana mamaki yanzu wannan garin yadda ya rushe ya zamanto kashe-kashe, yana iya rayuwa? Garin na iya zamantowa wani gari bayan wannan? Sai Allah don ya nuna mishi aya ya san cewa Allah ne mai kashewa ya raya. Sai Allah madaukakin sarki ya sanya wani aya tare da shi, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urujha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Yace ya Allah zai raya wannan gari bayan garin ya mutu? Sai Allah ya sanya mishi gajiya, yana sanya mishi gajiya, sai ya kwanta. Yana kwanciya, sai Allah ya kaddaransa, kuma ya zo ne da abin hawa, sai yana kan jaki, kuma ya bar garin su tun yana dan karami dan saurayi kaman wannan yaro da muke bari. Fa matahu Allah mi'ata anu, Allah ya kaddaransa shekara 100. Lokacin da yake kwanciyar nan yake bacci, sai Allah ya zare ran, sai da shekara nawa? 100. Summa ba'atha, sai Allah ya raya shi bayan shekara nawa? Bayan shekara 100. Sai Allah madaukakin sarki ya raya shi bayan shekara nawa? Bayan shekara 100. Sai Allah ya yi magana da shi, ala kam labis, na'am, ala labisu yawma na ba'atha yawm, na'am, ala مئة عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. شكرا. قال كم لبث؟ سي الله يسعى تنبيشي تهرش ملائكو شكرا كنوا كوكوانا كنوا كوين كنوا أولا ولي باين يأكون تايا شكرا الأري سيجي كمان بچيكي باين شكرا الأري أكتاشيشي أبچي وانا بابي ما ماكي ولي. Qur'ani ya gwada mana waɗansu matasa samari su ba ma shekarar 100 ba. Walabisu fi kahfihim me? Walabisu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Dukan da suka shiga cikin kogo suka yi bacci sai da suka yi shekarar 300, har ma da ƙarin shekara 9. Kenan in wannan kana mamaki ya yi shekarar 100 yana bacci, to ga waɗansu bayan Allah matasa ne samari da suka yi wa addini hidima, suka yi hijira da addininsu, suka shiga cikin kogo don Allah ya tsare su, sai ya kashe su, ya sa musu bacci har na shekara 309 suna bacci. Kuma a cikin wannan baccin Allah bai kyale su ba, saboda sun yi wa Allah da'a, sun yi wa Allah biyayya. Suna kogon ma Allah ya sa mala'iku suna wani aiki a kansu. Me mala'iku suke musu? Wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata al-shimal. Sannan me ya faru? Wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasid. Suna cikin wannan kogo, Allah madaukakin sarki ke cewa mala'iku, wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata al-shimal, wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasid. Sai muka sanya mala'iku suna juya su, in kwiɓin dama ya gaji sai a juya zuwa hagu, in hagu ya gaji sai a mai da su dama, in rana ta tashi fitowa akwai abin da ake samu a jikin rana na vitamin D. Duk wanda baya samun wannan vitamin yayin da rana ke fitowa, akwai wani illa da yake yi wa jikinsa ko fatarsa. Shi yasa kake ganin mutanen da suke rayuwa a ƙauye suka fi lafiya, masu shan hantsi. Hantsin nan da kake kallo akwai vitamin D a ciki. Akwai wani abokina da ya je asibiti a Dubai, sai aka ce
jikinsa lafiya amma in bai mai da hankali ba nan da ke kara ɗaya ko biyu ciwon kansa zai kama shi dukkan alama ya nuna zai shiga matsala me ya rasa ya rasa vitamin D sai shi likita ke tambayansa kana yawan zama a air condition sai ce ai shi rabonsa da ya ga rana ya ci shekara 15 in ya ga rana da ya wuce minti biyu ko uku yake komawa kullum gidansa air condition motarsa air condition office ɗinsa air condition komai to kan ka ce koko kuwa bayan 'yan watanni kaɗan sai ga ciwon kansan ya shigo amma yanzu sai ka je ƙauye ka yi lissafi ina za ka samo mai wannan ciwon sai kaɗan Allah ya taimaki ƙauyawa da rana kuma ko ina akwai ranar to likita ya ba shi shawara ya ce maganin in kana son ka zauna lafiya duk rana ƙarfe 6:30 zuwa 7 ka tabbatar da cewa ka yi aƙalla awa ɗaya kana kallon rana hankina dukan jikinka rana na dukan akwai hikima shi yasa musulunci manzo Allah tsira da aminin Allah tabbata gare shi ya karantar da mu cewa bayan sallar asubahi ka zauna a masallaci kana zikiri kana ambaton Allah har sai rana ta fito ka tashi kai nafila raka'a biyu Allah zai baka lada kamar wanda ya je aikin umra kuma lada cikakke cikakke daga harkin manzon Allah tsira da aminin Allah tabbata gare shi lokacin da rana nan ta fito kai wannan nafila raka'a biyu in ka fito kai tattaki zuwa gidanka lokacin kuma kana samun vitamin D rana na shiga cikin jikinka to wayannan samari da suka bi Allah wannan yana karantar da mu cewa in kayi wa Allah da'a kayi biyayya wa Allah Allah zai tsare ka ko bayan ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki zai tsare zuriyarka saboda kayi wa Allah da'a ga wayannan bayin Allah sun yi wa Allah da'a sun yi ladabi sun yi biyayya sun yi hijira da addininsu sun shiga cikin kogo Allah bai bar su ba bai kyale su bai sa mala'iku suna juya su ta dama a juya su ta hagu har sama da shekara nawa 309 sannan idan rana ta fito sai ta rika dan gugan su tana dan susan jikinsu tana ba su wannan vitamin D a wurin kogon in ba don haka ba da warkila jikin ya kangare ko kuma da sun ainihin wato samu matsala saboda haka Allah ya kula da su to in ka kula da Allah sai Allah madaukakin sarki ya tsare ka shi yasa in a kuruciyarka ba ka yi wasa da kuruciya ba ka zama saurayi mai yi wa addini hidima ba ruwanka da shashanci irin na yarata to lokacin da ka kai wani shekaru tsufa ya same ka ka soma ritaya